الحمد لله الحمد لله الحمد لله muna godewa Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka ranar da muke karrama ƴan takararmu wanda suka yi fice a wannan musabaka da aka yi ta kwana bakwai haƙiƙa wannan rana cita take da albarka da alkhairi domin tare ne na karatun alqur'ani wanda mala'ikun rahama suke halatta كما yanda manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana na mutukar farin cikin kammala wannan taro lafiya kamar yadda muka bude lafiya na yi murna mutuka da jin kalaman commissioner na cewar kowace karamar hukuma ta samu halartar wannan gasa Allah ya yi jagora wannan gwamnati ta mu mai albarka tana tabbatarwa da ƴan takarar alqur'ani da ci gaban daukar nauyin duk waɗanda suka wakilce mu a musabaka ta ƙasa baki ɗaya kamar yadda kuka sani mun dauki nauyin karatun su a ƙasashen waje a duk jami'ar da suka zaba Allahu Akbar wannan gwamnati ta kudiri niyyar taimakawa alqur'ani ta kowace fuska da kuma masu karanta shi tun daga makarantun mu na tsangaya da islamiya baki daya haka kuma gwamnati tana a shirye take wajen taimakawa dukkan bangarorin ilimi na fadin wannan jiha baki daya ina kira ga ƴan takara da su zage dantse domin fuskantar musabaka ta ƙasa baki daya da kuma jajircewa domin ya zamana sun wakilce mu kuma sun dawo mana da abin alfahari a jigawa insha Allah a ƙarshe ina addu'ar Allah ya taimaki wannan jiha ta mu ya daukake ta ya ba mu nasara a musabaka da za a gudanar ta ƙasa har ma ta duniya baki daya Allah kuma ya sakawa dukkan waɗanda suka bada tasu gudunmawa domin ganin wannan musabaka ta sami nasara a albarka Allah ya maida kowa gida lafiya Allah ya taimake mu Allah ya ƙara mana imani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala